Jama'a assalamu alaikum. Sanarwa daga rundunar 'yan sandan jihar Kano. Rundunar 'yan sandan jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ta CP Sama'ila Sha'ibu Dikko FSI na sanar da al'umma cewa ranar Juma'a 8 ga watan 7 na wannan shekara ta 2022 rundunar sojojin ƙasa da ke barikin Bokabo a nan jihar Kano za ta gudanar da atisayen harbin bindiga a keɓantaccen wurin nan na hawan Kalibawa da ke ƙaramar hukumar dawakin tofa tun daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yammacin wannan rana ta Juma'a, wato 8 ga watan 7 na wannan shekara ta 2022. A saboda haka, rundunar 'yan sanda reshen jihar Kano na shawartar mazauna wannan yanki, musamman ƙauyukan Dambazau, Gangaren Dutse, Tumfafi, Kakurum da Ɗandalama da ke ƙananan hukumomin dawakin tofa da Ungwaggo, da kuma sauran garuruwan da suke makotaka da su ƙaurace wannan wuri, kuma kada su firgita da ƙarar harbin da za su rinka ji yayin gudanar da wannan atisayen har sai an kammala. Mun gode, mun gode, mun gode. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sanda a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dikko FSI na gari na kowa.